babu dangin iya babu na babu ashe tsakanin yarinyar da wannan matar da ta zo da ita nan. Aka ɗauki kuɗi da wanda ambasada Lawal ya turo da wanda wani mutumin ma ya turo har daga Italy aka bata. Wani Zaradin ne ko menene na dai dan manta ma dai. Aka dunkula kuɗi aka bata. Sannan ita yarinyar aka ɗauki 50,000 aka bata. Ta zo da wani daga Abuja lokacin da aka ce za a tura kuɗi. Ya taso daga Abuja shi ma ya zo. Duka kun gansa a kamara kuna da hotunansu kuma ganinsa a Abuja. Ita an ce ma a Abuja gwagwa take. Da ta karɓi wa'innan kuɗaɗen ƙoƙarin da take cewa tana yi ta kashe kuɗi ta yi menene tun da ta karɓa ta koma garin su yarinyar Katsina ta je ta aje yarinyar. 50,000 ɗin da shi wanda ta kawo da ita Maryam ɗin ba su bata ba. An ba ku kuɗi? Ba a bada ba. Nawa suka baka? To ni dai bayan na dawo ta kira ni ta ce min gobe za mu je asibiti za mu ansa takarda wadda za mu koma. Nawa aka baka? Ta ba da turo min 5,000. 5,000? Ta ce mu je asibiti ba? Eh. To bayan mun je asibitin kuma wanda aka haɗa mu da shi shine nan yake ce mana mun ci abinci na ce a'a. Ya ce mu je mu ci abinci sai na ce gaskiya ba mu da kuɗi. Tun ranar da matan nan ta zo. Tun ranar da matan nan ta zo. Babanmu ya so ya fahimci wasu abubuwa ya janyo hankalin ɗan hajiya amma ɗan hajiya ina kan shi ya juya ƙeyar shi ta juya. Aka ɗauki kuɗi aka dankara musu a account. Abin haushin dama wanda aka bata ne da take cewa ta yi ƙoƙari da yarinyar ta kashe kuɗi ta ɗauko ta da ƙasa ta yi waye ta yi waye da natan ma ta ci kawai 50,000 da aka ba yarinyar aƙalla ta bata. A'a kawai tun daga ranar sai ta ɗauki yarinyar sai ta je ta aje ta a gurin maman ta tura mishi 5,000 za ku je asibitin Shika da ke Zaria in kun dawo za a muku transfer za a dawo da ku nan Kaduna da sauransu. Yanzu haka gurin da za su kwana da shi da ita kafin ran da za a yi abin ba su da shi daga nan ake ɗaukan nauyi. Wanda aka ba mu wa'innan kuɗaɗen yanzu da su za su wahala. Kun ga irin abin da muke fama da shi. Mutane ina so su san Brekete Family fa ba foundation bane kamar kowane foundation kuma mu ba foundation bane. Mu masu kwato haƙƙin al'umma